matasan Najeriya, ina so dan Allah ku share bidiyon nan yadda ya kamata saboda wannan tambayar da zan muku. Idan yau a siyasar Najeriya manyan 'yan siyasar mu sun fi mu kuɗi, sun fi mu haɗin kai. A yanzu duk wani movement da zaka zo na matasa, na kungiyar matasa ko wani abu, matasa ba su da haɗin kan da wannan dattawan suke da shi, ba su da kuɗin da wannan dattawan suke da shi. Ta yaya za ku yi faɗa da su? Zai wahala. Kowane hanya kuke ganin cewa ya kamata a bullo mu wannan lamuran, saboda mu akwai shirin da muke yi. Shiri ne mai mugun kyau, mai matakar tsari insha Allah. Amma ku menene shawarin ku akan wannan abun tukuna? Muna so mu ji ra'ayoyin mutane. To, ni dai shawara ta akan wannan magana taka, duk da ka ce dai ba ma da haɗin kai shine matsala, to shine za a nema. Hanyar da ya kamata a bi, matasanmu a fara ta daga social media, saboda yanzu ko yaro yana rike da waya mafi yawanci. To ta ya za mu fara mu samu jajirtacci irin ku? Suna nan da dama, waɗanda kowace jiha sai an samu koda wakili 2 ne ko 1 cikin arewacin Najeriya. Ya zan kuna haɗa kanku ko live ɗin gani kuna tattauna matsalolinku, to daga nan abun za a mai da ita wata babbar union wadda kowace jiha tana da reshi mai ƙarfi. Ka gane? Kowace jiha tana da reshi, ya zan matasan ana dinga taruwa ana ziyarar jiha-jiha. Duk wani ɗan social media wanda aka ga yana da ra'ayi na a kawo ma ƙasa canji, ba mai ra'ayi a jilu ba, in ma baya so ya shiga, a tashi a hau mota a isko shi, a gayyace shi, ƙungiya ta gayyace shi. Da kanmu mu yi ma ƙungiyar wani girma na mamaki, to insha Allahu aka mata rijista ta girma, duk jiha ta kahu, ya zan matasa tana iya sawa su yi, tana iya sawa su hannu. Babban aikin da za ta ƙara mai da hankali shine a wayar da matasa kai da magana katin zaɓe, saboda amfani ne shine yau in ƙungiyar matasa ta taso da barazana, sai gwamnati ta ga cewa wannan ƙungiya ba kowace bace. Kai da ka zo ka walakanta mu a jam'iyyarka, muka ce tun da mun ga ba ƙasa ce kishinka ba, mu ba ma yanka, ka zura mana ido, kana tunanin ka samu ƙuri'a 500 misali daga matasa, sai ka ga ka samu 100 kawai, 400 tun da sun ci ba sun kiya. To wallahi zaɓe na gaba insha Allahu ƙila duk wata mubaya'a, duk wani ɗan siyasa sai kun ga suna kame-kame, kowa ya zai ya sayi ƙungiyar. To a daidai lokacin ne mu kuma za mu dinga saka wanda muke so, sai wanda muka ga yana da kishi ƙungiya za ta mara ma. Kai kafin mu ce war in ƙungiyar ta Allah ya taimake ta, ya sa mata albarka, sai ka isko duk wanda zai takara sai ya nemi shi ma shawarar ƙungiya, ya nemi haɗin kan ƙungiya. Daga nan ne za mu dinga zana mai mu ma buƙatocin ƙasa waɗanda muke so a yi, sannan muke da ƙoƙarin duk wanda mun kamara ma za ga ƙungiya tana ƙarfin da ƙila ma shi ne wanda zai ci ƙasa. Dan za ga daga ƙiyara za ta tashi, ƙarshe za ta koma har dattijan masu kishi sun shigo sun anshi jagorancin ta. Amma ni shine irin wannan shawara ta, a jajirce a yi ƙungiya wacce take ita ce. In Allah ya wa tafiya albarka, sai ka isko kai in matasa da kansu sun ka ƙirƙiro jam'iyya, sai ka ga ta ɗauki trending gaba ɗaya, sai ka ga ta mamaye duk wata jam'iyya. Kuma dole ne har 'yan kudu sai mun gayyata, in dai har ta matasa ne mun sa su cikin tafiyar, har in ci gabanta muka soran da duk muka ga tana niyyar koma jam'iyya misali. Sannan da Allah kowa ya faɗi nashi ra'ayi a comment section, saboda za mu so mu ji ra'ayin kowa, saboda mu ga akwai mutane da dama da za ka ga kawai kari nasu, amma an sai magana normal magana ce za ka sun ta manyan mutane. Dan Allah kowa ya kuma mu ji ra'ayi.